akwai wasu ɗabi'u guda 20 su ma na ahlus sunna da nake so ku san da su, amma fa ba wai ina son ne in faɗa muku don ku auna mutane ba, kowa ya auna kansa. Ni kaina ina faɗan su ina auna kaina ne, kuma ina bawa kaina maki. Daga ƙarshe ka bawa kanka cikin maki 20, kowace tana da maki 5, ka bawa kanka mu gani maki nawa za ka samu, domin akwai ranar da za a saka hisabi da kanka. Abu na farko, ahlus sunna shine mai kishin addininsa. Abu na biyu, mai ikhlasi, mai yi don Allah. Abu na uku, mai yawan ibada. Ahlus sunna shine wanda baya hasada, baya alfahari, baya jiji da kansa. Ahlus sunna shine mai kyautata ma makauta. Ahlus sunna shine mai taimakon talakawa. Ahlus sunna yana da'a ga iyaye. Ahlus sunna cikin jama'a yake sallah. Ahlus sunna yana qiyamul layli. Ahlus sunna yana nafilfilin azumi. Ahlus sunna baya fatan saukar bala'i, sannan in bala'i ya sauka baya raki. Ahlus sunna yana yawan tuna mutuwa. Ahlus sunna yana tsoron munafurci. Ahlus sunna yana tawali'u, yana nisanta shuhura, yana jin tsoron a ce shi aka sani, ana gwada shi. Ahlus sunna mai taimakon musulmi ne, mai neman rufin asirin su. Ahlus sunna yana kula da harshen sa mai yake fita bakin sa. Ahlus sunna yana yawan zikiri da ambaton Allah. Ahlus sunna yana haƙuri, yana yawan haɗe fushi. Ahlus sunna yana ƙoƙarin yaƙar shaidan da sanin makirce-makircensa. Ahlus sunna yana yawan sadaka, yana yawan kyauta a fili da ɓoye. Ahlus sunna ga lamarin addini kullum yana kallon wanda ya fi shi. Wanda ya fi ka ibada shi kake kallo don ka cin masa, wanda ya fi ka yawan sadaka shi kake kallo, wanda ya fi ka yawan ilimi. Amma ga duniya kullum yana kallon wanda ya fiya, wato kullum yana kallon na ƙasa da shi, sai ta gode ma Allah. Duk halin da kake a lamarin duniya ka dubi na ƙasa da kai, to kai ne ahlus sunna. Ahlus sunna mutum ne mai haƙuri kwarai akan faɗin gaskiya da binta. Ahlus sunna mutane ne masu ƙoƙarin haɗa kan jama'a da ganin sun taimaki juna da yin nasiha ga juna. Ina fatan da kai 20 din ko na wuce?